sharfudini Ahmad Jamalul Badari kana da baiwa shugaban shahidan karni na sharfudini Ahmad Jamalul Badari kana da baiwa Yaya Ahmad bawan naka ne ya dawo so nake ka ƙara azamin kace na kawo kai nake gani ko ta ina ka kai ka kawo sun kasa danna hasken aikinka yan shawo tajallinka ne cikin harka yau yake ta yawo sunanka ne Jamalul Badarin da an ka kawo shehu yayi bayani yau zani fara bawo shehu yayi bayani yau zani fara bawo inna fara yin nazari Ahmad akanka sai na kasa gano komai a lamarinka me zan faɗa ya zamuto daidai da matsayinka tajalinka ne ke motsi a duka harka ayyukanka yau su ne garkuwar mu dukka na fahimci kai ne ruhi a yau na harka aikinka ne ya sanya matasa sun kafarka aikinka ne ya sanya matasa sun kafarka shugaban shahidan karni na sharfudini Ahmad Jamalul Badari kana da baiwa